Allah ya raba kowa da sharrin yau, sannan ya haɗa mu da dukkan alkhairan yau. Mafi girman gyara da mutum zai yi a rayuwarsa shine gyaran zuciya. Allah ya taya mu. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wanda idanu ba su iya kallonsa sau ɗaya su haƙura, shine annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Mai cin halal yana riba biyu, da soyayya daga Allah da kuma kubuta daga shiga wuta. Ya Allah, ka sa kaburburanmu ya zama wajen hutu a gare mu. Babu abin da za ka amfanar da Allah da shi, kuma duk ni'iman da ya maka zai tambaye ka. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wanda ya fi ƙarfin shaiɗan ko a mafarki ka gan shi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai sallah raka'a biyu tal, saboda Allah ya fi a baka duniya da dukkan abin da ta kunsa. Wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah kamar macecce ne da rayayye. Karka kai ƙarar Allah wajen bawansa, domin yin hakan kuskure ne mai girma. Idan kana da Allah, to kada ka kai damuwarka wajen wani bayan kuma kana da Allah. Idan ka bar Allah ka kai damuwa wajen bawan Allah, to kamar ka kai ƙarar Allah ne wajen bawansa. Idan ka tsai da sallah, Allah zai tsayar maka da dukkan fitina. Duk wanda ya buɗe ƙofar karɓar gyara a cikin lamuransa na rayuwa, gobansa za ta yi kyau, jibinsa kuwa za ta fi gobansa kyau. Talauci da arziki duka abin tambaya ne a wajen Allah, kowa zai yi bayani a kansu. Iya ambatan Allahnka, iya hutun zuciyarka. Ka rayu cikin walwala ko ka rayu cikin ƙuntata ya rage naka, tunda Allah ta'ala ya baka damar zaɓin kowanne. Wanda ya fi kowa abin kunya shine wanda ya wa Allah ta'ala shirka, na biyu kuwa shine wanda ya wulaƙanta iyayensa. Allah ka tsare mu faɗawa halaka. Ka nemi arziki ta hanya mai kyau, ka nemi matar aure ta ƙwarai, kuma ka roƙi Allah ya baka zuri'a mai albarka. Manzon Allah ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa cika alƙawari, ya fi kowa sauƙin kai, ya fi kowa iya mu'amala sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka baya wasa da faɗin astaghfirullah wa atubu ilai. Talauci cikin mutunci ya fi wadata cikin ƙasƙanci. Alaka kyakkyawa ita ce alaƙar da cikinta akwai tausayi, jin kai da kuma girmama juna. Duk wayewar da saɓon Allah ne, jigonta ba wayewa ba ce, taɓewa ce. Allahumma ajurna minan nar. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ka kusanta mu da annabi Muhammad sama da komai. Ya Allah, ka ba mu kariya daga dukkan sharrin ababen halitta, ka buɗe mana ƙofofin alkhairi. Lallai mai wayo a cikin mutane shine wanda datarsa yawanci a wajen yaɗa ayyukan alkhairi yake ƙarewa. Allah ka saka ma dukkan wanda ya tura ma 'yan uwansa da alkhairi, sannan ka saka shi aljannarka mafificiya, har da ma wanda bai tura ba. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Allah ya sa mu dace. Mai jin kowa baya bin kowa, mai ganin kowa babu mai ganinsa. Allahu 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 Allah.